idan na tuno mazan jiya ƙwalla takan zuba daga idaniya, sai in ji ina ma yau ta koma jiya, lokacin shugabannin amana da gaskiya da muke kewar yau ba su bane ba. Idan na tuno sa Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto Shakallo, Firimiyan jihar Arewa tilo, mai kisi da son ci gaba shi jama'ar yake kallo, nakan yi takaicin rashinsa don da arewar mu bata zamo yadda take yau ba. Idan na tuno sa Tafawa Balewa, dattijin da duniya ke girmamawa, mai makogaran zinaran duk Afirkawa, yakin neman yancin da su aka yi gwabzawa, inda suna nan kai ko wanda ya tuna bari bai ji daɗin bana ba. Sun yi fafutukar nemo wa Najeriya yanci, sun yi nasara bayan jurewa duk wahalhalu da kunci, amma an musu sakayya da kisa ta wulakanci saboda kadai san rai, bambancin addini da kabilanci. Inzego gaskiya baka kyauta mana ba. Cikuma Inzego a ranar 15 ga watan Janairun 1966 duniya ta ruɗe shi. Shi ya jagoranci Operation Damisa na kashe su bayan su suka raine shi. Ya kwashe musu nauyi duk ya ɗora a kan shi. Shin wai yau in ka laluba duniyar nan shi ma za ka same shi? Matsalar kenan, ita duniyar ba matabbata ba ce ba. Irin waɗannan shugabannin yau muka rasa, kuma bin irin matakansu na yau suka kasa. Kashe mana su da aka yi, ya Allah ka ɗau mana fansa. Waɗanda suka shirya wannan operation, ya Allah a ranar lahira ka haɗa su da damisa. Su kuma mamatan Allah ka ji kansu ka gafarta musu ba don mu ko halin mu ba.